Akwai mutane da dama wanda suka rasa rayukansu saboda rashin kula da irin wannan abun. Wannan bidiyo ne musamman ga direbobi na Hajiya da Alhaji. Idan kana tafiya da mota, da ba ta nuna ABS light, kawai kana cikin tafiya kaga ta nuna maka ABS light, to idan gudu kake yi ka rage wuta ko kuma ka samu wuri ka tsaya. Idan har ABS light ya nuna maka ka ci gaba da tafiya ka ƙyale shi, to idan har kaga wutan ABS ya nuna maka da baya nunawa, to yana iya yiwuwa tayan mota bai ɗauru ba, yana rawa ko kuma ya kwance, ko kuma boris na baya na motan ya samu matsala ya fara rawa. Rashin mai da hankali akan wannan ABS light ɗin da ya nuna, in dai har ka ci gaba da tafiya zai iya sa tayan mota ta fita. A motocinmu na zamani yanzu, in dai har da ABS light baya nunawa a jikin motan, kaga ABS light ya nuna, to yana nuna cewa a jikin ƙafa akwai matsala. Rashin lura da wannan matsalan zai iya jawo hatsari. Akwai mutane da dama wanda suka rasa rayukansu saboda rashin kula da irin wannan abun. Yana da kyau mu mai da hankali a kai sosai. Idan kana cikin tafiya da mota, da ba ta nuna maka ABS light, kawai kaga ya nuna ABS light. Idan mota ne kamar Peugeot ko Renault, za ka ga tana nuna maka stop, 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 to kawai ka tsaya. Rashin tsayawan nan zai iya sa taya ta fita. Kana cikin gudu in taya ta fita, ba sai na faɗi me zai faru ba. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Wannan bidiyon na yi ne musamman ga direbobi, musamman waɗanda suke ta min comment, suke min saƙo a DM cewa ina yawan yin bidiyoyi da nake ba makanikawa shawara, amma ba na ba ma direbobi shawara. Ni a nawa tunanin abin da ya yi bakanike shi ya yi direba. Duk shawaran da nake ba ma bakanike kamar da tare da direba nake bayarwa. Don in kana bibiyan bidiyoyi na, zai wahala mota ta tsaya maka a hanya baka san me za ka yi ba. So da Allah, in kana tafiya da mota, in da ba ta nuna maka ABS light, kana cikin tafiya kawai kaga ABS light ya nuna, ka samu wuri ka dakata, ka samu spanner ka duba kafan duka guda huɗu ka gani sun ɗauru. Idan kaga tayoyin motan suna a ɗaure sosai, to kada ka yi mugun gudu da motan, ka tafi a hankali, ka samu ka kai wurin mai gyara. Idan Allah ya sa mai gyara yana da kwamfuta, ka ce ya duba maka ya gani a wani kafa ne matsala take. Don shi wutan ABS in kaga ya nuna, yana nuna cewa akwai matsala ne. In kuma kaga yana permanent, shi ma ya kamata ka ji a duba maka a gani daga ina matsalan yake. Rashin lura da shi zai iya kawo maka matsala a gearbox. Dan motar nan tana amfani da ABS wurin canjin giya. Duk abin da ya taɓa gearbox kuma zai iya ba ma injin mota matsala. Kun ga an jawo babban hasara kenan. Yana da kyau a dinga lura da wutan ABS idan ya nuna a dashboard. Wannan bidiyo na ɗaya ne, akwai bidiyo na biyu yana zuwa insha Allah. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Idan kana da Peugeot, muna sayar da kayan Peugeot a Ali na kowa Peugeot Parts. Sannan muna delivery nationwide. Duk inda kake ana iya tura maka da kaya. Wannan shine, Allah ya samu dace.